Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Na san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Na san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Na tattaro soyayya na taho gare ki ko baki san haka ba. Fatima yarinya mai hankali, mai tausaya wa uwa da uba. Zan so a ce ki zamo mai ilimi, mai tausayin jama'a ta gaba. Na san ba za ki yin haka ba, na tabbatar sai kin ci gaba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. In dai da raina san da rabo, ki san babanki ya yi alkawari. Zai kare haƙoƙin ku da ke da ƴan uwanki abadan mai haƙuri. Zainabu har Asma'u gaba ɗayansu ƴan uwanki abun fahari. Da'a ba za ki yi masa ba, su ma ba za su yi miki ba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima mai ladabi da tawakkali, da taimakawa uwa a gida. Za ta yi laifi in aka ce bari, ba za ta yi shi ba har abada. Mai haɗa kan ƙannanta da 'yan uwanta, Fatima ta ba ta faɗa. Burinta kullum si ta gaba, da ta yi hakan ita ta ci gaba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Ta samu tarbiyya ga nasuwa, ga ƙoƙarin sallar asuba. In ta yi yo sallar kuma ta idar, ta ce abba barka da asuba. Sannan ta tashi ta gaida mutan gida, mahaifiya ita ce a gaba. Mai bin iyaye zai ci gaba, ko lahira shi ne a gaba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Tarbiyar da na lissafo gare su gun iyaye ne su kai. Jinjina gun Maryam jaruma, babba mai sanya su si. Na yaba wa Khadija a tarbiyar su, ta tsaya tsabba kwaɗai. Ni uwa da uba na faɗa, Allah ya sa duka mu ci gaba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima kyakkyawa mai kyan hali, mai kyan ma'amala a gari. Mai yawan rike sirrin ƴan uwa, tana da san cika alƙawari. Mai san zumunci Fatima duniya ta sani ba alfahari. Kowa ya zo ya ga ya ta gari, mai tattalin wasu sun ci gaba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Mun san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima ya ta gari, mai hankali kuma mai nazari. Na san da ke zan yi alfahari, kauna tsakanin ɗa da uba. Fatima